Yo, Ya, Niger, Ghana, KDU, Kujara. yo, ‘yan ƙasa ne mu ma. Yo, muna da gata mu ma. Yo, muna da ‘ya'ya mu ma. Yo, muna da dama mu ma. Na ce muna da ‘yanci mu ma. Let's go! To yanzu za na fara, in na fara sai ku yi ɗorawa. In na faɗa ku sara, kar ku bar ni in yi sarewa. Abinda yau ake cikin ƙasa ta zane tonawa. Azzaluman ƙasar mu ba su so mu dinga motsawa. Ƙofofin ci gaban ƙasar mu su suke ta toshewa. Sun ɗibi dukiyar ƙasa sun kai waje sun boyewa. Da su da iyalansu can suke zuwa su holewa. Ba sa da tausayin mutum da dukiya sun tarawa. Suna gani talakawa yunwa tana ta kashewa. To ba abinci ba ruwa jinin jiki na konewa. Ba magani asibiti muna fama da gudawa. Mata suna ta mutuwa duka dalilin haihuwa. Ba magani hatta awon ciki ma sun yi kasawa. Ba free education ƴaƴan mu soji na sarewa. In za su motsa nan da can helicopter suke takewa. Mu kuma ko ina kafafuwan mu muke tagawa. Abincin ma in za su ci mai tsada suke dorawa. Mu kuma sai dai mu shaka mu kokon da ba damawa. Amma wai duk da hakan ba su so muke numfasawa. To Allah shi ya yi mu kuma shi yake ta rayawa. Muna da gata mu ma. Muna da dama mu ma. Na ce muna da MC mu ma. To da wata sabuwa domin zancen baya karewa. Maganar kidnapping dan yana damun yan arewa. Iyayenmu da 'ya'yanmu matanmu ake sacewa. A nemi wasu kuɗi a ce dole sai mun kawowa. Idan ko babu hali to sai su kashe su yadawa. Ba sa da tsoron Allah har malamai suke sacewa. To sun yi bara sun yi bana yau sun sake karawa. Shugabanni suna gani cikin su ba mai takawa. You have to do something domin ba sa da niyyar fasawa. Country cannot develop in 'ya'yanta tana kashewa. Muna son faɗar gaskiya tsoro ya samu nokewa. To yau mun gama wayewa gaskiya zabi tonawa. Ku yi haƙuri zan farawa birnin Kebbi Sokotawa Kaduna da Adamawa 'yan Yobe da Nasarawa Jigawa da Katsinawa Abuja Jos da Gombawa wal Arewa da Kudawa ga sako na yi kawowa in za ku so ku sani to ni ne na kai dan Arewa garin mahaifiya ina alfahari da Kanawa ku ci gaba da addu'a sauki yana ta samuwa a sanni Allah zai yi maganin su kwalawa. ‘Yan ƙasa ne mu ma. Muna da ‘ya'ya mu ma. Na ce muna da ‘yanci mu ma. Ina kira talakawa a cikinmu babu wawa garinmu har da ganuwa mu sa da mu da ‘yan uwa. Mu kori masu zabuwa da mulkin su da cutuwa yunwa gami da ishirwa. Ba sa ƙaunar talakawa jam'iyyar ‘yan handamawa suna mulkin fir'aunawa. Sun mai da mu abun hawa kanmu suke ta takewa. Kullum suna ta ƙarawa ba sa da niyyar fasawa. To ga yaro ɗan kanawa na ina da basawa gatan kudu da arewa wukar hip hop ne wasawa. Kunnan zan fara jawowa ku jana yankewa bana tsoron handamawa. Mutuwa babu makawa ba sallah ga kafurawa shirka aikin yahudawa. Zubin ne biyi tonewa gumaka muke sarewa ladan Allah ke badawa. Naija ba kya haifarwa watsan tsare no sai dai uwa in sauki yayi samuwa to zamu dinka tabbuwa mu sha miya da daddawa kowa ya daina shakkuwa. I am proud of Nigeria wato kasar uwa. I really love you my fans amana na ta karuwa. This is my last warning but leaders ku canza rayuwa. Shout out to